salo da gidajen rediyo yanzu suka bude haka kawai sai su rubuta a shafinsu guntun gatarinka sai su ce ku karasa mana sai ka ga mutum 1000 suna comment kai baka san me kake haka kawai wani ya rubuta rabon kwado ya ce ka karasa wayar nan da kuɗi ka saye ta datar ka da kuɗi ka saya lokacin ka na da tsada haka kawai wani ya dinga rubuta ma abu yana cewa kai comment kai me za ka karu da shi baka da abin da za ka yi da datan ka ne haka kawai sai su rubuta guntun gatarinka sai su ce ku karasa wai mutanenmu sai ka samu mutum 1000 ko 500 wai sun shiga suna comment akan wannan abu. Idan shine zuwan ku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan dan yatsa mai kalar shudi, sannan wannan maballin ja, sai kararrawa.